Assalamu alaikum class, wannan shine darasinmu na yau. Yadda ake haɗa kalmomi su ba da ma'ana. Yadda ake haɗa kalmomi su ba da ma'ana. Ka plus za, kaza. Ka plus za, kaza. Ba plus ba, baba. Ba plus ba, baba. Na plus ma, nama. Na plus ma, nama. Do plus ki, doki. Do plus ki, doki. Ka plus re, kare. Ka plus re, kare. Gi plus da, gida. Gi plus da, gida. A plus ku plus ya, akuya. A plus ku plus ya, akuya. A plus go, agogo. A plus go, agogo. Agogo sarkin aiki. Agogo sarkin aiki. Agogo yana nuna mana lokaci. Agogo yana nuna mana lokaci. A plus do, Abdu. A plus do, Abdu. Ga Abdu. Abdu yana tafiya akan hanya. Abdu yana tafiya akan hanya. So wannan shine darasinmu ne, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.